buge ki? Ya buga min ke? Mu ta in ga wani na dan gidan wana zai buga min kauna har ya to bai san dan mu je in gane shi. Dan gidan ba ne zai taba min ke. Ginin gane. Nan ne ko can? Nan ne. Komo daga nan. Bari kuka bari in ga dan gidan uban waye. Har zai zo ya taba min kauna. Bai san ni awwa ne nan Sokoto dan mai gidi. Bari in gani wa shi har zai to a taba min kauna. Bari in ga wa shi. Bari in ga wa shi. Ya to a taba min kaura. Zan nuna mishi wai cewa ai ban tabuwa balantana ma kauna. Bari in ga wa shi. Manya nauyi. Ciao. Manya nauyi. Ina mu wane mutu ya shiga jeji ba ku ba. Arna ku an manya ku an gaba ko ina ku an gaba. Manya nauyi. Ciao. Manya nauyi. Ke je ka gida kace na samu wani da nika tambaya wurin aiki. Manya nauyi. Manya nauyi. Kai wane mutum ya shiga jeji ƙarya ne wallahi. Manya nauyi. Ku ne yau kuma ku ne gobe. Ku ne bara ku ne ko da yaushe manya. Kai manya nauyi. Manya nauyi.